Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirinmu na dandalin fasahar fina-finai daga nan sashen Hausa na Radio France International tare da ni Hauwa Kabir. A shirinmu na yau ina tare ne da Yusuf Nadabo wanda aka fi sani da Alan Ma'aiki, memba a cikin kungiyar sha'irai ta Najeriya wato Shu'ara'ul Islam da marigayi Rabi Usman Baba ke jagoranta. Rabi Usman Baba ya rasu 8 ga watan Mayu shekara ta 2019 kuma ya rasu yana da shekaru 54 a duniya bayan ya yi fama da ɗan gajeren jinya. Ya bar mata 3 da 'ya'ya 16 kuma tuni aka naɗa ɗansa Fatihu a matsayin khalifansa yayin da mataimakinsa Madihi ya zama shugaban sha'irai na Najeriya baki ɗaya. Marigayi Rabi Usman Baba mai waƙar Shayabo shine shugaban sha'iran Najeriya baki ɗaya wanda ya waƙoƙi da suka samu fice da ɗaukaka a fannin yabon ma'aiki da kuma addini. Alan Ma'aiki na da ƙarin bayani kamar yadda za ku ci. To alhamdulillah haƙuri namu ne gaba. Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka samu halittar wannan jana'iza kusan ma kake bani labarin cewa jiya ka dawo. Shin me zaka iya gaya mana ya faru a wannan lokacin? To alhamdulillahi ba abin da za mu yi ma Allah sai godiya don daga ganin yanayin jana'iza da mutanen da suka halarta kasan in Allah yarda an samu dace saboda alal haƙiƙa babu mai iya ƙiyasta jama'an da suka je sai dai Allah. Amma daga rasuwan kuma sai muka ji labarin an fara maganin shugabanci. Shi me gaskiyar lamarin? Farko a bayan rasuwansa an naɗa halifa na gida, aka naɗa babban ɗansa namiji Sharif Fatihu shine halifansa. To sai kuma ita Shu'ara'ul Islam aka watan tabbatar ma Abubakar Musa Madihi Kaduna wanda a da shine mataimakin shugaba kuma shine shugaba na jihar Kaduna. To yanzu kusan shine aka ba jagorancin Shu'ara'ul Islam. Muna fata Allah Ubangiji ya taya shi riko. Amin. Idan ban yi kuskure ba na san dai shi shugaban dama a Kano yake mataimakin shi a Kaduna. To yanzu kamar shugabancin ya dawo Kaduna kenan? To lallai kusan haka ne da yake shi abu ne in mu ba kamar na tsari ne na siyasa ba a ce zo ne sai dan kaza sai kaza a kawai akan duba cancanta ne waye cancanta sai a bashi amma lallai dai tun da babu shugaba to sai aka ba shi Madihi saboda wasu dalilai na watan cancantarsa ba kuma wai din an samu ce shugaba ana nufin ya fi kowa bane a'a Allah ne ya zaɓe shi wannan shine. A takaice dai Shu'ara'ul Islam yanzu tana Kaduna. To zan ce miki Shu'ara'ul Islam tana Najeriya don shi Madihi ba shugaban Kaduna bane, shugaban Shu'ara'ul Islam na Najeriya ne. Saboda haka mun ko lokacin da Sharif Rabiu ke yi ba ana nufin shugaban Shu'ara'ul Islam ne na jihar Kaduna ba a'a yana wakiltan kowa ne a kowane jiha yake. To an ce akwai wani dan cece-kucen da ya biyo baya kafin a yi naɗi. Shi me gaskiyar lamarin? To lallai dai kawo da yake ni ban ji wa'in nan ba illa iyaka kawai abin da na iya sani ba kanmu a haɗe yake sha'irai sai dai ɗan abin da ba a rasa ba amma insha Allahu duk wata matsala alhamdulillah muna fatan ta zo ƙarshe tun da gashi Allah Ubangiji ya ba wannan to sai mu biyayya kuma Allah Ubangiji ya taya shi riko shi kuma ya yi ƙoƙarin yin adalci. Akwai waƙoƙin da aka ce marigayi ya yi wai suna gab da fitowa sai ya rasu ko me za ka ce a kai? Akwai wanda ya sake su kaman akwai album da ya saki gab da rasuwansa wanda yake dauke da waƙoƙi a ciki. Akwai waƙan da ya yi cewa ya Muhammadu manzon Allah cetonmu yana hannunka, da wata waƙa da ya yi lafiya ba garkuwa ba ce in ajali ya sauka, da wata waƙa da ya yi na bege daɗi inda yake faɗan falalan masu yaban annabi, sannan da waƙa da ya yi na Allah ya sa mu ga manzon Allah, sannan akwai wata waƙa da ya yi yana kira ga masu da'awan cewa sun ga annabi kuma alhanin kila ba haka bane da kuma in mutum ya gani in ya faɗa kuma wasu su ƙaryata. Wannan ya faru saboda munasaban aurensa da Saida Maryam ya auri wata baiwar Allah wanda aurenta wani abu ne na watan ma iya cewa Allah ne ya haɗa kamar ta hanyar mafarki ne ta yi
kuma abin ya tabbata yanzu haka suna da ɗa guda ɗaya. To sai zama na wasu kuma sai suna ɗaukan wannan abin su ma sai su ce sun yi mafarki da manzon Allah ya ce kaza, alhali Malam Rabiu ya aure su misali, ko ma Rabiu ko kuma wani abin ma aka san haka. To kuma sai suna yin haka. To sannan kuma sai kuma mutum ya faɗa sai wasu ga kaman ƙarya ne, sai yayi kashedi cewa in mutum ya ce ya ga annabi, babu mamaki da gaske ne kakka karyata, kai kuma in kai ma annabi karya baka ganshi ba ka ce ka ganshi, to kai kuma ba za ka ganshi ba ma har abada. Yayi wannan wa'azin da yake shi Sharif Rabu Allah mai wata bayowa, shi kadai ne sha'irin da a duk Najeriya babu fanni na ghard watan jigo da bai taba ba. Kin ga yayi yabo ga Allah, yayi yabo ga manzon Allah da sahabbai da waliyai da shehunai na kowane dariƙa. Sannan ya zo bangaren mu'amala, ya tabo ilimi, ya tabo sallah, ya tabo alwala, ya tabo mutuwa. Sannan ya koma ya rinka daukan watan wuta da aljanna duka. Sharifi ba bangaren da bai tabawa. Watan ya yabi mai renon annabi Sadiya, akwai waka da ya yi ma Allah na tauhidi wanda take da sarke-sarke, ya yi wakan wanda har sai da aka yi tambaya a kanta, ya ƙara yin wata waka mai suna babu tantama. Akwai ban sari numfashinka ba, akwai wakan da ina ga sunan wakan dukkan mai matsayi gurin ilahu ba zai kai. To wannan tsumagiya kenan. Na yi salati na ga Mustapha Imamul Anbiya dan Amina, wanda yake yaki da duk kafiri mara gaskiya, dan Amina da alaye nasa da sabansa duka gaba daya, da Shak Abdul Qadir Tijani dubban bar su ba. Wannan ita ce dan Amina sallallahu alaihi wasallam, ita ce kusan bakan damiyarsa, saboda ya sa ma studiyonsa da kamfaninsa suna Tsumagiya Studio. Amma kuma dan Amina na kusan shine waƙarsa na farko, saboda ni dai wannan waka na fara sani. Ita dai ta fara fice, amma ba ita ce waƙarsa ta farko ba. Akwai waƙoƙi da dama da suka rigaye ta, inda ma wani lokaci za ki ga akwai waƙar da za ta fito da kai, amma ba wai dole ya zamo ita ce ta farko ba. To Sharifi ya samu wannan a cikin sha'irai, kuma yana jawo na ƙasa. Wannan yana cikin abin da muke faɗi, yana son a haɗa kai. Duk inda ya ga baraka yakan tsaya ya jajirce. Dun ba zan manta ba zuwansa Zaria da ya yi bara, kusan ya ɗauki dogon lokaci kan yi majalisi yana masha'irai faɗa da wa'azi akan su haɗa kansu, su haɗa kai duk abin da za a yi, kuma yana kira a nemi ilimi. Sunan Ubangiji nake fara dukkan lamari, ina neman haske gare shi dan ya sanya min mari, yaman da baibai cikin yaban sarabi ibahari, ya zamto babu riya a duk yaban da zan wa shugaba dan Humaira. Dukkan mai matsayi a shahara ba zai kai gaba dan Humaira. Ba ni fasaha Ubangiji in wake shugaba dan Humaira, dukkanin madahan zan kaji kan majita ba, biyayyen sha'iran manzan kamar fargaba, wanda bayan shak Ibrahim ba ai kamar sa ba dan Humaira. Dukkan mai matsayi a shahara ba zai kai gaba dan Humaira. Na yi salati na ga Mustapha Imamul Anbiya, wanda yake yaƙi da duk kafiri mara gaskiya, da alaye nasa da sahabansa dukkan gaba daya, da Shak Abdul Qadir da Tijani duk bambar su ba dan Humaira. Dukkan mai matsayi a shahara ba zai kai gaba dan Humaira. Kar da in tuya ban sanya albasa a cikin ta ba, dan ko na wance ba za. Waƙar shi ta farko da ya fara yi ya sa piano ya jawo cici kuce har sai da Sheikh Dahiru Bauchi ya sa baki, sannan ku sha'irai kuka sarara mishi. Shi me zaka gaya mana akai? To lallai dai daga cikin karamarsa da muke faɗi cewa kowaye kai ka ci alfarmarsa, saboda lallai da waƙoƙin yabo ana yi da mandiri, ma'anan Najeriya ne ke nufi, amma sauran ƙasashe ai da piyanon suke. To sai ya zama na Sharifi ya fara waƙansa sai ya sa piano, wanda ya jawo cece kuce gurin da yawan mutane, ciki har da wasu masoyansa, saboda lokacin ba su fahimta ba. Sai ya zama na shehiye wata waka a Rabi'u Usman Baba bai nufi wasa ba, a ciki yake nuna cewa wannan abin da ya yi ba laifi ba ne. Kiɗa jumlatan ɗin shi a musulunci hukunci ɗaya yake da shi, ba a bambance wannan mandiri ne da wannan piano ba, duk sunansu kiɗa, amma me kiɗan ta ƙunso shine hukunci. Sai je tambayi
Shehu Tahir Bauchi, wanda shehi ya yi jawabi makamancin haka da ke tabbatar da cewa dukkan kiɗa ana mai hukunci ɗaya ne, abin da ya kunso shi ke haramta shi ko halasta shi. Saboda haka sai ya zama na jama'a da yawa an gane, sai kuma ya zama na har ma shi lalle mu lokacin muna cikin masu yi da mandirin leda, ni gangan leda ma nake farko, din da ina yi da tashe gangan leda, muka koma mandiri. To saboda haka da aka fara mu ma sai muka shiga zamani, saboda fadur haifa ma darar dahar, duk yanda kaga zamani in ka bi sai ka zauna lafiya. Amma wannan yana cikin karama shi ne ya fara har wasu suka dauka. Saboda haka tana muke cewa duk sha'irin da ya yi yanzu ya ci alfarmashi, lokacin duk zage-zagen da maganganun shi ya dauke kuma yi wannan jihadi. Allah ya ji kansa daga. Amin ya Allah, Allah ya kyautata namu. Amin dan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko akwai wani sakon da aka aika mai sauraro? To sako da zan aika wa mai sauraro shine ishara ne rayuwar shehi, watan ya tafiyar da rayuwarsa cikin hidima ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi ya bashi wannan dama. Saboda haka duk abin da kake nema ka rike manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka same shi. Sannan kira ga yan uwa sha'irai, duk sha'irin da yake ban manzon Allah to rinka kokari yana kwaikwaya halin manzon Allah irin yadda sharifi yake, ta hanyar lura da na ƙasa a girmama shi, a bashi girma, a taimake shi da kuma girmama na sama. To madalla.